asusun kasar mu an tara mana bashi bayan noman da muke yi masa baya kuma an ninka haraji a kan kowane na rantsa da Allah harkar nan da sake mu muke noman kuma ya gagare mu zuwa ke akwai batu mana akwai batu mana akwai batu akwai batu na ce lokaci ne ban san wasan makon wannan ka ya kasuwa a rani ko kuma da gaske adadin abin da ake hasa kowace ana budget na kimanin tiriliyan kuma muna gani a kasa da ba shi kaso ɗaya bisa uku na budget da kasar mu ana kai shi ɓangaren mun kai dan a tattabe mu kuma a hakan mun ji daɗin rayuwar mu dan har madara muke kara furan zai akwai batu na ce lokaci ban san wasan makorafi ba gwamnati ɗan kasuwa ƙarami ko kuma babba da gaske ne ba muna kwakular azaba halin da muke ciki don girman Allah ya kullum cikin batu nake babu bashi yau ya zo mu tattauna ne kan bugun farashi ta kai bancin naira 500 koshi jiki na bai ƙara ƙiba ko ta ina sai ta koshi kullum kuke waka wani tambar mu da hanshi gari na gagarin mu yaran ku na sake shi kullum al'umma na kokawa da gero indomi na neman tafi karfin gauro da gaske ne fa muna kwakwala azaba halin da muke ciki don girman Allah a kullum ya kullum cikin batu nake yau na zo mu tattauna ne kan wani farashi na kai bancin naira 500 koshi jiki na bai kara kiba ko ta ina sai ta koshi sai mu gane gyara a kasar kuma an bata shekaran 2000 adadin mu ya kai kimanin miliyan 200 an yi mai ganga miliyan 2 har da dubu adadin da ake hasa ana dangane da kaɗan yawwa na gode ana a kasa don ba ma shiga uku so ɗaya bisa uku na budget kasar mu ana kai shi ɓangaren man fetur don a tattake kullum al'umma na kokawa da gero indomi na neman tafi karfin gauro ba halin cin doya da kali ma ya kama hanya wata ya gona zai yi kyau yin baya banya na rantsa da Allah harkar nan noman kuma ya gagare mu zuwa ne to mu kalla matsalar tun daga tushe dan mun ga mana ne gaba shi fara mushi mu kalla kasan shekaru kullum kukewa da hukumar da tushe ina gagarin mu yaran ku na sake shi kullum al'umma na kokawa da gero indomi na neman tafi karfin gauro ba ina ba su ko da ba kai ina ba su biredi shayi ko amma bari fara daukar nan ba halittun doya da kali ma ya kama wata ya gona zai yi kyau yin baya banya na rantsa da Allah harkar nan da sake mu muke noman kuma ya gagare mu zuwa ke so mu kalla matsalar tun daga tushe
dan al'umma na neman su fara mace mu kalli kasar shekarun da sun gabata sai mu gane gyara aka samu ko kuma an bata a shekarun 2012 adadin mu ya kai kimanin miliyan 200 danyen mai kan masa ciki ciki da wuri yanzu kan wa za ka je saya a ci da lada tashi darajar man fetur ta karye wannan sashi asusun kasar mu an tara mana bashi bayan noman da muke yi a yanzu ya baya kuma an ninka haraji a kan kowane kare musamman kamfanonin ba wutar lantarki garin kwaki na tsere da shinkafa a wannan shayi da yarawa wannan abin da mun kai a san masiri ne mu ba kamata batalaka har kuma ya Allah waye ta can ana kallon ka ya wuri ya ma muna dan garin da dan kariye ne